bata a karantar da su za su gyaru. Duk batan da kuke ganin duniya tana ciki a yau jama'a ba ta kai fa kafin zuwan annabi ba. Kai saboda baka san jahiliya ba ne shi yasa kake ganin anya wannan maganar da su Albani suke faɗi za su yi nasara kuwa a ce wai ai wa'azi kawai wa'azi zai gyara mutane abi a harbe su kawai mana sauran su ji tsoro dole su bi. Wallahi za su gyaru. Harbe wannan da duka da zagi da ashariya da barna zai ƙara rikita al'amari ne. Shi yasa ka ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wa'azi yake yi, karantawa yake, kira yake, haƙuri yake, roƙon Allah yake, izgilanci suke, bakar magana suke, har sun taɓa faɗawa Allah wata magana wadda ta fi kowace zafi daga cikin abin da kafirai suka yi wa Allah. Wa iz qalu Allahumma in kana adha'u wal haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Suka je suka taru suka kewaye Ka'aba kamar za su roki Allah, sai suka ce ya Allah wannan Qur'ani in ya tabbata daga gare ka yake to mun kafirce, kai mana ruwan kwarankwatsa. Wannan Ka'aba suka je kamar waliyai, kamar limamai, kamar masu roƙon ruwa, suka ɗaga hannu suna cewa in ya tabbata kai ka saukar to mu mun kafirce, a yi mana ruwan kwarankwatsa. Amma sai Allah ya kwantar da hankali ya ce wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da su ba tunda kana da rai. Allah ba zai azabtar da su ba tunda akwai masu istighfari, akwai masu addu'a, akwai masu roƙon Allah. Duk kafircinsu Allah ba zai hallakar da su. Saboda haka kai ɗan uwa musulmi karkaci da zuci don kaga ɓata ya yi yawa ka ce wa'azi ba zai amfani ba. Mun taɓa zuwa Maiduguri wata shekara, yau kusan shekara 15 da ta wuce, muka je masallacin Indimi inda Malam Ja'afar yake musu tafsiri. Muka samu wani dattijan malami cikin almajiran Abubakar Mahamudu Gumi, daɗaɗɗe a cikin jama'atu Nasrul Islam, sai ya ce wallahi suna zuwa wa'azi 1970s. wata ran sai suka da suka ce Malam Abubakar Gumi sun daina zuwa. Malam ya ce me yasa? Suka ce to mutane ba sa shiryuwa, ana ta ɗiban kuɗi a je a kashe, a sha wahala, a kashe kuɗin mai, a yi wahala, mutane ba sa ji, ƙara ɓata suke. Sai Malam ya ce a'a, ai kuna sauke nauyi ne da Allah ya ɗora muku, sannan ku dubi mutanen nan mai yiwuwa rashin yin wa'azi irin naku shi ya kai suka bata. To yanzu in kuna yi to 'ya'yansu in suka tashi ba za su bata ba. Kun ji jawabin manyan masana Allah, sadatu auliya illahi. Jama'a mun fahimta wannan abin haka ne. Kar ku ce mutane sun bata ba za ku yi musu wa'azi ba. Kar ku ce tunda sun bata a tashi a karkashe su, a hallaka su, a kona. Ku yi wa'azi, amma ku fara gyara zuciyarku ya zama da nufin Allah kuke. Allah zai amshi aikinku. Wannan ayar abin da take ishara wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Annabi ya bayyana yana karanta musu Qur'ani da hadisi, yana wa'azi, ba sa jin daɗi, yana cewa a bar kaza, a yi kaza. Allah maɗaukakin sarki ya ishara wa'azin zai yi amfani ko da ike da a cikin ɓata suke. Haka ne, na gaya muku in ka karanta al'adab al'arabi za ka samu wani balaraban ya shekara 40 yana shan giya, bai yadda ta sake shi ba. In ya shaye tatil ya ji bacci zai kwantar da shi, sai aje tulu guda kusa da shi, yana farkawa sai sake kwankwada. Ma'ana ba zai yadda sam ya watsake ba. Amma wa'azin annabi ya gyara su da taimakon Allah. Saboda haka biyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wa'azi da wa'azin manzon Allah yana shiryar da mutane. To kun ga manzon Allah babbar baiwa ce, shi yasa Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Allah yawa mu'minai baiwa. Allah mun gode. Allah a ƙare mu da albarkatuwa da wannan baiwa wajen sanin sunnar annabinka. Allah ka ƙare mu da ƙaunar manzanka da ƙaunar sunnar shi, da jajircewa akan ƙaunar shi da ƙaunar sunnar shi. Jama'a wannan aya kenan. A wani wuri kuma Allah maɗaukakin sarki cewa ike yi, fala wa rabbika
la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya rantse da kanshi yace mutane kabba su da imani har sai sun sa ka kai ne mai hukunci a tsakanin rikicinsu, sannan kuma ba za su yi jayayya maka ba za su yi maka taurin kai ba, su sallama maka duk abin da ka hukunta. don haka jama'a, bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan ayoyi da makamantansu wajibi ne. Hadisi ya tabbata cikin musnadul imam Ahmad da sunan Tirmidhi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajid wa iyyakum muhdathatil umur. manzon Allah ya ce ku rike sunnata, ku rike sunnonin halifofina waɗanda suke a baya na shiryayyu ne masu shiryarwa. Ku rike waɗannan sunnoni da fiƙoƙinku gam, kuma ku guji duk abubuwan da aka kirkiro. Saboda haka babu ja, bin sunna wajibi ne. To in ana son a san sunna a karance ta, sannan a zauna a karantar da ita, kuma a yi haƙuri. Ina fata an gane, kuma a rinka roƙon Allah, a rinka yi wa mutane fatan alheri. Kar ka ɗauka don Allah ya sanar da kai sunna ka samu tsari na dindindin ba za ka iya bata ba. Ka rinkai kana roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya tabbatar da digadiganmu akan gaskiya da sunna da shari'a da hasken da Allah ya kawo mana daga annabi sallallahu alaihi wa